shagali muke na murnan haihuwar abun yabo, shagali muke na murnan haihuwar abun yabo. Allahu kai na roƙa zan buɗe baitika, na san fa kai ka bani har ma na kai haka, har ma nake yabo wanda ya zarce ɗaukaka. Ka tsare ni kar na saba mai dawa innaka, na fito na fitini kaunu shine abun yabo. Shagali muke na murnan haihuwar abun yabo. Allahu ƙara ninka salate ga munzale, alihinsa har sahabbai duk masu adale, har auliya uji ko ƙigunmu bazali. Sayyada Ummul Husaini kenshe matar Ali, ki daɗe ni arzikinki in dinga yi yabo. Babanmu Shehu Musa ka tsare shi Rabbana, shi ne yake faɗan na riƙe ɗan shugabana. Ka daɗe shi arziki rabu ka mai da shi Madina, ya shige muna a baya ko da dare da rana. Mu zube gaban Rasulu mu yi gaisuwa mu yi yabo. Shagali muke na murnan haihuwar abun yabo. Assalamu alaika ya wanda zarce ɗaukaka, assalamu alaika annabu nisan ka ne na ɗauka, assalamu alaika komai wahala ina agunka, assalamu alama aiki raina fansa gare ka, assalamu alaika nuru kai ne nake wa yabo.